wasu daga cikin manyan ƙasar nan da na jihar Katsina gabaki ɗayansu sun bar Allah. Babu Allah a ransu, mafi akasarinsu musulmi ne, amma sun mance da za su mutu, sun mance da in sun mutu akwai hisabi. Dangane da matsalar rashin tsaro da kake magana, sai dai talaka ya ta'adda a yana gaya ma Allah, amma ba su taba bari a zauna lafiya. Kasuwanci suke da jinin mutane, kasuwanci suke da rayukan mutane, kai abin da ba ku sani ba, wasu kuɗaɗe ne suke samu ƙarƙashin ƙasa wanda ake cirewa a jiha da ƙasa, wa'inda idan aka zauna lafiya wa'innan kuɗaɗen da suke samu suke sata ga sunan za a magance matsalar tsaro za su daina samun su. Ta yaya za su bari? Son zuciya ya yi yawa. Talaka mu koma ga Allah, mu gaya mu Ubangiji ya magance mu matsalar mu. Amma mutanen wallahi mai nahikai ne, ba ƙaunar mu suke ba. Neman kuɗi suke da jin talaka da rayukan talaka. Ba a tausan talaka a jihar Katsina. Ya kamata a duba don Allah. Sai wasu dokoki ake sa ma talaka waɗanda ba su za su kawo maganin wannan matsalar rashin tsaro a jiha ba. Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙara nazari. Mun san talayi amma ta ƙara a magance wannan matsale. In yau gwamnati ta ga dama duk kullun nan an san inda yake, an san bakin zaren, an san yadda ta inda ya ware, an san ta inda za a aure shi. Kawai shi ne kirana. Bisalam. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mu ci gaba a ƙasar Najeriya da kuma jiha ta Katsina baki ɗaya. Amin.